kai, wannan yanayi na wannan rayuwa, wai yanzu a ce mutum abincin da zai ci ma ya zama mai damuwa, ba a kai ga sutura ba ko kayan wani more rayuwa. Ta Allah, ga mu gare ka. Baba? Eh? Ba kuɗin? Ya ba siyo masa rabba, wa ya gaya ma ina nan? Na ga towa kai. Ka ga towa na nan ɗin? Eh. To ya ba siyo masa rabba? Dari ce ba ta kai ba. Dari ce ba ta kai ba a siyo masa rai? Eh. Kai Allah, sauƙi wannan. Mamma ta ce a siyo ruwa da ashana, kuma kuka ba ta kai ba. Kuma Shafi'u bai da lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To je ka, zan zo gidan, je ka. Ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wa la quwwata illa billahi aliyyi al'azim. Subhanallah, subhanallah. Gali me yake faruwa? Me zan gani wannan? Yo, da wannan tsadar rayuwar, ba gonda ba ma mutun ya rata ya kan yi. Kaga, komai ka taba, ya ƙara kuɗi, wancan ya ƙara ɗari, wancan ya ƙara. Ba baraka je dai. Wannan ai kan baice. Idan ka saka lama ka dafe, cirewa za ta. Yanzu ba in koma gida, yanzu in saurin dauko ma hazari, dama na ta sayo wani sabon zari daga kasuwa. Zan sawa sana, ba in je in dauko ma. Koma kai. Ka gatsi nan ne? Sai akwai majiya na a garin nan. To, haidai karata ya uwarka.